بسم الله الرحمن الرحيم دبر من نوان نمباكم لاتي ما قنا لي أكم معنى رأيكي نقري دمومونا أيكي قولي أتتبتك ألا أبنجج تالكي واند أتكل لتافن سمي جرما يكي تشوا من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد معنى دك واند أيكة أيكي نقري تو كنسي أيوا wanda ma ya aikata mummunan aiki shi ma kansa yayi wa lalle ubangijin ka ba mai zaluntar bayi bane ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lalle shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah kai masa salati da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako wanda a cikin hadisin sa yake cewa Allah madaukakin sarki ya fadi cewa ya ku bayina ayyukanku ne dai ina kiyaye muku su sannan ina saka muku da sakamakon su duk wanda ya sami alheri to ya gode wa Allah wanda kuma ya sami akasin haka kada ya zargi kowa sai kanshi bayan haka lalle Allah madaukakin sarki ya karrama dan adam da ya halicce shi akan mafi kyan sura ya kuma hura masa ruhinsa ya kuma bambanta shi da sauran halittu ta hanyar bashi hankali ya kuma hore masa daukacin halittu gaba daya ya kuma fifita shi akan halittunsa masu yawa da Allah ya halitta mai girma da daukaka yana cewa walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila ma'ana lalle mun karrama dan adam inda muka dauke shi a tudu da a cikin kogi ta hanyoyin sufuri mabambanta muka azauta su da kayan jin dadi masu tsarki muka kuma fifita su sosai akan halittunmu masu yawa lalle wannan ya kasance ne sakamakon irin yanda dan adam ya dauki amana mai nauyi da aka bijirarwa zammai da ƙasa da duwatsu suka kasa dauka suka tausaya wa kawunansu saboda nauyin wannan amana lalle ba wani abu bane banda amanar taklifi wanda wato wanda tawajabtawa gabatar da aiki na gari da raye doran ƙasa da kuma ibadun da aka farlanta aiwatar da su Allah mai daukakin sarki yana cewa fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi kathiran wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun ma'ana idan kun gama gabatar da sallah to ku bazama bayan ƙasa saboda maslahohinku ku nemi falalar Allah ku yawaita ambatan Allah a zuci da baki ko za ku sami babban rabo na alkhairin duniya da lahira lalle ya kamata kowane musulmi ya san cewa duk wani abu da yake aikatawa a cikin rayuwarsa zai shiga cikin ma'aunin kyawawan ayyukansa ne ko kuma cikin ma'aunin munanan ayyuka Allah madaukakin sarki yana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara ma'ana duk wanda ya aikata alheri ko da gurgudan kwayan zarra ne zai ganshi a cikin littafin sa zai kuma sami sakamako a kansa haka ma duk wanda ya aikata sharri ko da kwayan zarra ne shi ma zai ganshi kuma zai sami sakamako a kansa ubangijin ka baya zaluntar kowa haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin mufdarra وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه عمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد معنا تو wadanda suka saba wa umurninsa wato umurnin Allah madaukakin sarki su tsoraci ranar da kowane rai zai tarar da abin da ya aikata na alheri a gabansa komin kankantarsa abin da ya aikata kuma na mummuna zai yi burin ina ma akwai wata tazara mai nisa tsakanin shi da su ta yadda ba zai gansu ba saboda muni da kuma tsoron kada ya afka ciki lalle Allah yana tsoratar da ku ukubarsa idan har kuka kuskura kuka fita daga walle wilayarsa da take ita ce yin rangwame da rahama ga bayansa baki daya ma'anar aiki anan ya kunshi duk wani abu da mutum zai gabatar na magana ko aiki sharadi kafin yayi wato sharadin dai kafin aikin ya zamo na kwarai shine sai an yi shi saboda Allah madaukakin sarki
sannan ya zamo aiki nagari a kyautata wannan aikin saboda haka ne Allah madaukakin sarki yake cewa wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud din hunafa aw yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyiba ma'ana ba daura musu wani abu ba da yake a kansu sai dai ibadar su ta kasance tsarkakakka saboda Allah su kuma tsarkake masa addini su karkace wato su karkace wa bata su kuma tsaya daidai akan gaskiya su kuma kiyaye sallah su kuma bayar da zakka wannan shine tsarin daidaitaccen addini annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle Allah yana son idan wani daga cikin ku zai yi aiki to ya kyautata aikin babu shakka ma'anar aiki na kwarai a cikin musulunci yana da fadi matuka ya kunshi duk wata ibada da Allah madaukakin sarki ya farlanta irin su sallah da azumi da zakka da haji da zikiri da sauransu waɗannan su ne harsashe da dole ne kowane musulmi ya aikata su Allah mai girma da daukaka yana cewa ya ayyuhallazina amanu ruku'u wasjudu wa'budu rabbakum la waf'alul khaira la'allakum tuflihun ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi wa Allah ruku'i ku kuma yi masa sujada ku bauta wa ubangijinku ku aikata aikin alheri ko za a yi muku rahama haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiur rasul la'allakum turhamun ma'ana ku tsayar da sallah ku kuma bayar da zakka ku yi wa manzon Allah biyayya ko za a yi muku rahama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa sarki rabin imani ne ladan fadin alhamdulillahi yana cika mizani ladan fadin subhanallahi suna cika ko kuma yana cika tsakanin sama da ƙasa sallah haske ne sadaka hujja ce hakuri haske ne alqur'ani hujja ne a gare ka ko a kanka mutane gaba ɗayan su suna wayan gari ne a cikin su akwai mai sayar da kansa akwai kuma mai yanta ransa akwai kuma mai halakar da kanshi a cikin ayyuka na kwarai da suka kamata kowane musulmi ya yi ado da su akwai gaskiya da yin maganganu masu dadi da yada sallama a sauransu ciki dai wato cikin dai abubuwan da za su sanya mutun ya zama na mutane su ma su zama nasa Allah madaukakin sarki yana cewa wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan ma'ana ka fada wa bayina cewa su rinka yin magana da abinda shine yafi kyau da alheri haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle mutumin da nafi so a cikin ku shine wanda yafi kowa kyawawan dabi'u mai saukin kai wanda ya zama na mutane su ma suka zama nasa haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana halin mumini a inda yake cewa na rantsa da wanda rayuwar Muhammadu take hannunsa lalle mumini tamkar kudar zuma yake ta ci abu mai kyau ta kuma fitar da abu mai kyau ta kuma fadi ba tare da ta karya komai ba ba kuma tare da ta lalata komai ba lalle aiki na kwarai bai takaita kawai a bangaren a wani bangare banda sauran bangarori ba hasali ma duk wani abinda zai tabbatar da kyawawan dabi'un bil adama ya kuma bayar da gudunmuwa wajen gina daudin kakkiyar al'umma mai hadin kai da tsarkin ruhi da soyayya da taimakekeniya inda za su zame sun mamaye ko ina a cikin rayuwar dabi'un rangwame da kauna da tausayi su zamo sifa a gare ta wannan ma aiki ne na kwarai lalle addinin musulunci yana kallon fita neman abinci da mutum yake yi da ninyar ya sami kamewa ga barin haramun ya samu abincin da zai ciyar da ƴaƴansa da iyalansa daga guminsa addini yana kallon haka a matsayin aiki ne da bawa zai sami lada a kai lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanya haka daidai yake da fita saboda Allah lokacin da wani mutum ya wuce ta gaban annabi sallallahu alaihi wa sallam sai sahabbai suka ga irin yanda yake kazar-kazar da nishadi sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ina ma fi sabilillahi wannan yake sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kada baki ya ce idan ya fito ne domin ya nema wa kananan yaransa abinci to ya fito ne fi sabilillah idan kuma ya fito ne saboda ya nemi abinda zai iya daukan nauyin iyayensa tsofaffi guda biyu to shi ma ya fito ne fi sabilillah haka ma idan ya fito ne domin ya nemi newa kansa arziki domin ya samu ya kame to lalle ya fito ne fi sabilillah amma in ya fito ne kawai saboda duniya ta ganshi domin ya yi fankama
anan to ya fito ne fi sabili shaytan lalle ya wajaba mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin da kansa yake yi wa kansa aiki yakan kuma yi wa iyalansa hidima ummul mu'minina aisha Allah ya kara yarda da ita tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa yakan dinke hancin takalminsa yakan kuma dinke rigarsa yakan kuma yi aikin gida a gidansa kamar yadda kowannan ku yake aikin gida a gidansa haka ma sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan mutun ya ciyar da iyalansa yana mai neman lada a gurin Allah to lalle hakan sadaka ne a wurin sa haka ma sallallahu alaihi wa sallam yana cewa fiyayyen mutum a cikin ku shine wanda yafi zamowa alheri ga iyalansa ni ne kuma nafi ku zamowa alheri ga iyalaina haka ma duk wani abu da mutum zai aikata yayi amfani waninsa shin kankadan ne wannan abin ko mai yawa na zahiri ne ko na ma'ana duk suna cikin ayyukan da za a shigar da su cikin ayyukan kwarai Allah madaukakin sarki yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran 'azima ma'ana a mafi yawan lokuta babu wani alheri tattare da mutanen da suke boye maganganun da suke yi a cikin zukatansu ko waɗanda suke yi tsakaninsu da juna saboda sharri ne ake boye shi sai dai idan abin da aka boyen ya zamo bayar da umarni ne da yin sadaka ko aikata wani aiki mai kyau ko daidaita tsakanin mutane da gyara zumunta waɗannan kam dukkan alheri ne duk wanda ya aikata haka saboda neman yarda Allah madaukakin sarki to kuwa lallai Allah madaukakin sarki zai bashi babban sakamako a nan duniya da lahira saboda abin da ya aikata annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda yake da abin hawa bayan abin hawansa to ya bayar da shi ga wanda bashi da abin hawa haka ma wanda duk yake da guzurin da ya wuce bukatarsa to ya taimakawa wanda bashi da guzuri haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mutane akan hanyoyin alheri masu yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle kofofin alhairai suna da yawa tasbihi da tahmidi da takbiri da fadin la ilaha illa Allah da bayar da umurni da aikata ayyuka mai kyau da hana aikata ayyuka masu muni da kawar da abu mai cutarwa daga barin hanya da fahimtar da kurma da kuma yi wa makaho jagora da isar da mai tambaya zuwa ga abin nemansa da tsayawa wa wanda yake cikin tsananin bukata da rungumar masu rauni duka waɗannan sadaka ne kake yi wa kanka kuma dukansu suna cikin rukunin ayyuka na kwarai haka ma gina al'umma da kawo gyara da raya ƙasa lallai addinin musulunci yana kallon duk wani aiki da zai kai zuwa ga gina al'umma ta zamo mai ƙarfi a matsayin aiki ne mai matukar muhimmanci da daraja lallai akwai kusan ayoyi 360 a cikin alkur'ani mai girma da suka yi magana akan aiki Allah madaukakin sarki ya kawo mana misalai na waɗanda suka gabatar da ayyuka na kwarai Allah mai girma yana cewa huwa ansha'akum min al-ard wasta'marakum fiha ma'ana Allah shine ya halicce ku daga ƙasa ya kuma nemi ku raye doran ƙasar wannan yana tabbatar da cewa waɗanda suke aiki a fannonin noma da masana'antu suna da lada gwargwadon irin kokarin da suka yi da kuma irin abubuwan da suka sana'anta wanda yake a matsayin ginshiki na rayuwa kamar masana'antar karafa Allah madaukakin sarki yana cewa wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un linnas ma'ana muka halicci karfe da yake da azaba da tsanani a wurin yaki da kuma amfani mai yawa ga mutane a lokacin zaman lafiya suna amfani da shi wajen fannin kere-kere domin su yi amfani da shi wajen maslahar su da ayyukansu na rayuwa haka ma bangaren kere-keren jiragen ruwa Allah madaukakin sarki yana cewa fa auhayna ilaihi anasna'il fulka bi ayunina wa wahina ma'ana muka yi masa wahayin da ya kera jirgin ruwa a ƙarƙashin kulawarmu da wahayinmu haka ma mai girma da ɗaukaka ya yi magana game da sana'ar saka tufafi da mayafai yana cewa wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ilahin ma'ana kuma daga gashin tumaki da gashin raƙuma da gashin ƙadduwa kuke sana'anta shimfiɗin da kuke jin daɗi da su na wani lokaci zuwa ajalinku haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa
وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم معنى يا كما سامر مكو ده تفافين ده اكي ساك اشي ده غاشن تماكي ده او دغا ده كتاني ده سورنسو ده كوكي كاري كونكو ده زافر رانا يا كما سامر مكو ده سلاكو ده كوكي ده سوني كوكي سامن كاري يا غبانن سننر ياكي ده ابو كانغابا كما ده سناء ارجيما نيما الله مدوكا كنسركي يكي تشيوا والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ذعنكم ويوم إقامتكم معنى للي الله مدعوك كنسلكي يسنياكو كزموكونا دئيكو انجين هيما تهني الأمباني دفاتن دبوبي دكوكي إيا زما أتكي كوكما يزدوكيسو كويتا فياتا فيانكم للي أيكي نجري بيتكيتا كوي أعبند يشا فعلان أدم كوي با هر kai har ya shafi abubuwan da dabbobi da abubuwa marasa rai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wurin wani raman mai raqumi sai ya ce ya jama'a ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi da ba sa magana in za ku hausu to ku hausu suna cikin koshin lafiya in za ku bar su ma ku bar su cikin koshin lafiya sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani mutumi yana tafiya akan hanya sai ya ga wani reshe da kaya sai ya kawar da shi sai kuwa Allah madaukakin sarki ya gode masa ya kuma gafarta masa haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai na ga wani mutum yana kai komansa a cikin aljanna sakamakon sara wata bishiya da ta tsuro a tsakiyar hanya da yayi wacce take cutar da masu wucewa shi ko mummunan aiki ya hada duk wani abu da yake fusata mabuwayen sarki Allah madaukaki yake kuma fitar da dan adam daga da'iran farfajiyan gyara zuwa kwazazzaban barna inda zai fara nesantar ayyukan biyayya da aka farlanta yana kuma aikata munana ayyuka da alfasha kaman saba wa iyaye da barna da barnata dukiyoyi da cin mutuncin mutane da kuma kaga mutumin da yake watsi da alhaki wato alhaki gami da daukan nauyin iyalansa da aka rataya masa da rashin baiwa iyalansa kulawar da ta kamata wajen ba su tarbiya nagartacciya duka waɗannan na cikin munana ayyuka Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani ku tseratar da kawunan ku da iyalanku ga barin wuta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa zunubi ya kai zunubi a ce mutum ya tozarta waɗanda ciyar da su ya wajaba a kansa haka ma barna a bayan ƙasa yana cikin munana ayyuka ta hanyar yaɗa gurɓatattun tunani da yaɗa jita-jita da ƙarairayi da tsoratar da mutanen da suke zaune lafiya cikin kwanciyar hankali Allah madaukakin sarki yana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ma'ana kada ku kuskura ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa innama jazaa'ul ladina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfu min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim ma'ana shi kawai ukubar waɗanda suke yakar Allah madaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wa sallam idan suka yi wa tsarin shugabanci da hukuncin shari'a ta waye suka kuma ci gaba da yin barna a bayan ƙasa ta hanyar tare hanya da yin fashi da makami ko kuma kwacen dukiyar mutane to ukuban su shine a kashe su idan sun kashe a kuma tsire su idan suka yi kisa suka kuma kwace dukiyar mutane a kuma yanke hannayensu da kafafuwansu amma a sassafa tsakani idan sun tara hanya suka kuma yi kwacen dukiya amma ba su yi kisa ba a kuma kore su daga gari zuwa wani garin na daban a kuma tsare su a gidan fursuna idan sun tsoratar da al'umma kawai suka yi wannan ukubar kaskanci ne da wulakanci a gare su a nan rayuwar duniya a lahira kuma suna da azaba mai girma wadda ita ce azabar wuta haka ma mai girma da daukaka yana cewa wala tabghil fasada fil ard inna allaha la yuhibbul mufsidin ma'ana kada ka nemi aikata barna a bayan ƙasa lallai Allah baya son mabarrata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa
fiyayyen mutum a cikin ku shine wanda alkhairan sa suka suke samun mutane aka kuma aminta daga sharrin sa mafi sharri a cikin ku shine wanda alkhairan sa ba sa samun mutane ba kuma aminta daga sharrin sa ba haka ma munana ayyuka a cikin munana ayyuka akwai cutar da hanyoyi wannan kan babban zunubi ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu cuta babu cutarwa haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya cutar da musulmi ta hanyar lalata hanyoyinsu to kuwa lallai la'anta daga gare su ta tabbata a kansa haka ma akwai duk wani abu da zai dasa kiyayya da tsaga wato da tsakanin mutane da abubuwan da za su samar musu da damuwa ta zahiri ko ta batini ta hanyar giba annamimanci da isgilanci da iya shege da jifan mutane da sunayen banza da zagi da alfasha wajen magana da sauran abubuwan da addinin musulunci ya hana aikata su waɗannan duka sun yi hannun riga da kyawawan ɗabi'u na fitra da wayewa annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutumin da nafi tsana a cikin ku shine mai yawan annamimanci a tsakanin mutane mai raba tsakanin masoya masu neman wulakanta wato neman aibin mutanen kirki wannan kenan ina nema wa kaina gafara Allah madaukakin sarki da ku baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati shi da alayensa da sahabbansa baki daya ya ƴan uwana musulmai lallai kowane aiki da bawa yake yi yana da tasirin da yake dawo masa a duniya da lahira sakamakon aikin sa na kwarai da ya gabatar kyakkyawar rayuwa ita ce za ta zama sakamakon aikin sa na kwarai a duniya da lahira Allah madaukakin sarki yana cewa man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyibah waladajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun ma'ana duk wanda ya aikata ayyuka na gari cikin maza da mata ya kuma yana kuma cikin hali na imani to kuwa zamu raya shi rayuwa mai kyau zamu kuma saka musu da ladan su sama da abin da suka aikata haka ma ladan nasu zai ci gaba da bin su har bayan wafatin su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ladan abubuwa bakwai suna bin bawa har bayan wafatin sa yana cikin kabarin sa wanda ya karantar da ilimi ko ya samar da gulabe daga kogi ko kuma ya haƙa rijiya ko ya dasa dabino ko ya gina masallaci ko ya gadar da alkur'ani ko ya bar yaron da yake nema masa gafara bayan rasuwan sa haka ma akwai kankare zunubai waɗanda ayyukan kirki ne suna wato duk mutumin da za a kankare masa zunubansa a kuma sauya su da su zamo da ayyuka na kirki Allah madaukakin sarki yana cewa walladhina amanu wa amilus salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim walanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun ma'ana duk waɗanda suka aikata ayyuka nagari waɗanda suka yi imani suka kuma aikata ayyuka nagari babu shakka za mu saka masu da mafi kyawun abin da suke aikatawa wannan yana nufin cewa Allah madaukakin sarki ya samar musu da matsayi mai girma a cikin wannan matsayin akai kasancewa tare da annabawa da siddiƙai da mutanen kirki da shahidai babu shakka ya zama wajibi mu yi aiki mu samar da ayyukan da za su zama masu amfani mu nisanci ayyuka waɗanda suke cutar da wasu ayyuka ne masu muni wanda ba za su amfane mu ba kuma ba za su amfani jama'ar mu ba ya Allah madaukakin sarki muna roƙonka ka datar da mu a cikin abubuwan da dukka muke gabatarwa mu gabatar da ayyukan kirki ka kuma sanya mu zamo bayanka nagari ka sanya mu a kowane lokaci cikin bayanka waɗanda suke amsa kira cikin mutanen kirki kamar yadda ka faɗi wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ma'ana lallai na rantse da wa lokacin sallar asar ko kuma zamani cewa lallai dan adam yana cikin asara sai dai waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka nagari suka kuma yi wasici da gaskiya sannan suka yi wasici da haƙuri muna roƙonka ya ubangiji ka bamu dama mu aikata ayyukan alheri mu kuma bar munana aiki
kasan ya mu rinka son bayan ka miskinai ka azurta mu da ikhlasi wurin karban aiki ka kuma azurta kasan mu da zaman lafiya da sauran kasashe baki daya kai salati da aminci ga annabin mu Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa wassalamu alaikum wa rahmatullahi